Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam. Wannan maraji. Yau na zo ne in koya mata yadda ya kamata ki wangale kafanki a lokacin da ake yin doggy style. Mata da yawa suna mantawa da yadda ake yin doggy style, da yadda ake yin style na doggy. Dan Allah ban zo nan don bata tarbiyyar yara ba, so dan Allah in kai yaro ne kasa da shekara 18 kar ka ma ji me nake faɗa, kar ka bi ni. In lokacin yin comedy ya zo, na kusan fara yin comedy, wancan shine na sa'o'inku. Amma wannan bayanin da nake ba na sa'anku bane. Dan Allah dan Annabi kar ku bi ni, na babanku da mamanninku ne. Jama'a yau zan bude bayani ne filla da kuke faɗa da demonstration, so ku je YouTube ku kalle da zai demonstrate wannan video. Amma duk wanda bai order humura ko zumbur ba, wallahi ba ma tare ni da kai, saboda ba ka son jari na ko haja ta ci gaba, sannan kuma ka ce kana bi na YouTube kana tare da ni. Wannan ba tare da ni kake ba, munafiki ne kai. Mu je YouTube ku yi subscribe, ku yi like, sai mu ci gaba da bayani. Kar ku manta, duk inda kake tare da mace, duk inda kake son mace, za ta iya ta disappointing ɗinka in baka iya cinta yadda ya kamata ba. Har da nake jin wani magana akan cewa wata, kuna jin wannan labarin har ya bi jaridu, ban san gaskiya ko karyar shi ba. Tun 2015 suka rabu da matan saboda rana ɗaya kawai ta tashi ta ce mishi akan cewa yaran shi guda biyu ba nashi bane, na oganta ne. To a masanin gaibu sai lillahi, maganan nan bai adin up ba. Kuma in za a magana ta adalci, Obawa ko ina supporting na abin da ta aikata ba, is beyond abin da ta yi is wrong on so many levels. Saboda karya komin ya kankantar shi, ni ba na tare da makaryaci. Wallahi da makaryaci gara munafiki, kowanne ne ma ake faɗa ne, da munafiki gara barawo, amma ban da makaryaci. Don makaryaci da munafiki duka layin su ɗaya ne, tip and tire ne suke tafiya. So wallahi talla munafurci ba kyau, amma ku sani da cewa is in a nature dan adam ne betray na mutane, ko kuma betray wanda ya fi yadda da shi. So muna kara girma, muna kara wayo sai mu fahimci haka. Amma in most cases ku maza, ka aje mace a gida, baka bata bura yadda ya kamata, baka cinta yadda ya kamata. Auren nan kuma an yi shi ne ba wai tayi da niyan fita ba daga gidanka ba. Shi yake sa mata kamar da ku kuke fita ku je ku aje baby mamas, ko kuma ku kawo matan ku na cikin gida yara agola su rike. Haka mata ma yanzu suna zuwa su je su yi pipi, in kun gane abin da nake nufi kenan. Matan ma suna zuwa su je su yi pipi, kuma ba za su daina yin pipin ba, suna kan yin pipi. So amma ni ba na supporting din duka wannan. Ke mace in kin san da cewa zaki iya ki je ki aikata wani iskanci a bayan mijinki, I think it is better ki bude baki ki cewa mijinki akan cewa ni ba na son auren nan, akan da zaki je ki abin da zai sa ki a wuta, ko ya sa mijin ya kashe ki, kin shiga wuta, shi maybe ya mutu, ku bar yara a duniya ba iyaye. Saboda ba inda irin waɗannan abubuwan baya kai mutum. Ya gwammace gara kawai mu ce ma juna bye bye. Gaskiyar magana kenan fa nake gaya muku. So continuation na abin da nake faɗa, yawancin mata da yawa ba su san yadda ake bude kafa a ba namiji doggy style ba. Na yi explaining ba kwaji. So yau bari yi demonstration. Bari mu ga, tun da kan gado na nake, ai zan iya muku demonstrating. Kin ga ba? Bari mu ga ko kafa na zai fito. Kin ga ba? Kamar yanzu kina kan gado haka, ko ba haka ba? Kina nan katuwa kamar yadda nake. Kin ga kan gado ko? Ga gado nan. Kina so ki ba namiji ta baya, ba shi ta baya. Ba ki da duwawo kamar ire-iren mu. Kin ga in kika yi haka, kin ga dole duwawun ne fita, to za ki rika yin haka. In yana jikinki, sannan kafankin nan zai rika matsewa yana budewa, yana matsewa yana budewa, yana matsewa yana budewa. In speed ya increase sai ki fara haka. Sorry, a shiga sabon shekara na ce akan cewa na daina bro ba. Amma wani abun din dole ne a da fara muku da practical, saboda ba ku ɗaukar lessons da kyau. Kafanki da hips ɗinki in aka zo wajen ba da wa miji doggy style, ba wai shine zaki sai ki jira shi kawai ya ta cinki ba. Yana doggy style ɗin, ke ma dole ne ki ta musguna da jikinki, ki ta matsa jikinki, ki ta yi kamar da kuka ga nayi din nan. It is important wajen yin doggy style.
saboda doggy style is very sensitive. Kun gane abin da nake nufi? So akwai zumbur muna sai da shi akan farashin 20,000. ku yi kokari ku yi order. Kai namiji in baka da karfi a jikinka akwai matsala. Ke mace idan baki da ruwa and you're not tight akwai matsala. Gaskiyan magana din kenan. Complaint guda biyun nan shine babban complaint da ake samu wajen cin gindi. Shi yasa na zo muku da zumbur don mata da wannan da maganin mata Wanderlust complete package na maganin mata 30,000 ne muke sai da shi, kuma ba ma ragewa, ba ma kuma cotton din shi. Sai humura, turaren ba da sa'a. Ku gwada shi a sabon shekarar nan saboda kamar da kuka kalla sex education na yana improving, haka products ina ma kowane rana muna kokarin gyara su, suna kokarin improving. So ku yi supporting dina, ku sai humura. Na san ku ji maganganu kala-kala da karya iri-iri akan products dina, but abun din guda ɗaya ne. A dade ana yi sai gaskiya. Har yanzu kuma ba a samu mutumin da ya fito kiri-kiri ya ce akan cewa products ɗin da nake sayarwa ba su mai aiki ba. Kamar yadda videos na kowane rana bai daina burge ku ba, haka products ɗina suke da kyau. In na ce ku saya, in kuna da hali ku saya. Amma mutum lafiyar shi ne ba amfani ka je ka sayi duka waɗannan products ɗin saboda asarar kuɗi ne, na sha faɗa anan. Amma kaga akwai inda ka kasa akan gado, ka yi kokari ka sayi irin waɗannan products ɗin. Sannan sai kuma akwai wani abu guda ɗaya. In mutum yana da ciwon sugar, ko yana da hypertension, ko yana da syphilis ko kanjamau, I am sorry, ko coronavirus, I am sorry, zumbur na baya aiki. Zumbur na yana aiki ne wajen cin gindi, wajen kara libido, wajen kara sperm count. In kamar sperm ɗinka yana zuwa kaɗan-kaɗan, zumbur yana taimako ya kara yawan sperm ɗinka. Yana taimako wajen haifuwa, fertility, in kana son haifuwa ya zo maka da wuri. Kuma matan ɗin haka, maganin mata na yana taimako sosai wajen fertility. Yana goge infection, sannan yana magunguna, yana tightening na vaginal muscle, yana taimako sosai. Kuma muna hada shi da humura in kika sai na 30,000. So ku kokari ku order waɗannan products din saboda jin daɗin ku ba don nawa ba. Ni kun gani nan gauruwa gum ba miji, na riga da na kwantai. So kuma na riga na karɓa kan cewa na kwantai. Sai roƙon Allah kai da addu'a. Na gode muku da addu'o'in ku lokacin da bani da lafiyar nan fa, saboda da ba don addu'o'in ku ba yanzu da na riga da na yi chalo da dadewa. Amma addu'o'in ku shine yasa nake nan da raina. Zan ba ku labarin abubuwan da ya faru daga baya. Amma da Allah dan Annabi, ma'aurata, babban magana banda doggy style da ake yi akan gado, ku duka gaya ma juna gaskiya. Ni I believe duk auren da aka daura shi akan foundation na gaskiya da amana, wannan auren din will not only stand any trial, but at the same time kuma zai zama wannan auren din ba za a yi irin wannan cuta din nan ba. Wani ya je a'a kwana da mata yayi waye ko kuma a'a mata ta haifi yara a wani wuri, paternity test, DNA, wani bora uban wani duka ba zai taso ba. So ku yi kokari ku fahimci junanku da kyau, kuma ka fahimci wa zaka aura, ke ba ki fahimci wa zaki aura kafin ku yi aure. Kuka ce mai akan cewa dalilin da yasa na kwante kenan, to ni ina da messages sama da 5,000 dalilin da yasa na kwante kenan, saboda duk maza suna so su aure ni kuma ba duka mazan duniya zan aura ba, dole mutum daya zan aura. Ina shafa humura in shiga cikin mutane, farin jini yayi yawa. Yanzu haka ni da kaina bana amfani da humura na, saboda duk ran da na saka humura in na fita nan da nan na rika tara samare kenan fiya. Bara ku gane abin da nake faɗa ba. Don Allah business line ina don ya Rasulullahi ni ba zan daina ga muku wannan abin ba. Na yi masifa, na bala'i baya biya. So da Allah da Annabi ni yanzu ina lallashi, ina so ne kawai irin lallashe ku yi haƙuri don Allah da Annabi. Ko ku rika zuwa business line ɗina dinnan kuna tura WhatsApp messages, kuna tura videos inda ba su da amfani, kuna tura wani maganganu a ina son aure ki, duka wannan ba zan saurare ku ba. Amma kun zo ku kira layin ta ba ku order zumbur ɗin ku. Kuka kira 09077871837 za ku yi placing order akan duka abubuwan da kuke so. In kuka zo WhatsApp ku aje debit alert kawai, za a ba ku account number, za ku saka kudi a cikin account din, GT account ne.
karshen shi Munirat Abdulsalam 0021642480. Munirat Abdulsalam. Na muku alkawali next time zan koya muku yadda kai kuma namiji zaka sai da yadda zaka tura mata bura, amma ba dole bane in practical. Amma dai I'm very sure you will enjoy it. Dala da annabi, don't forget ku yi subscribe, ku yi liking na videos din nan. Ni na ku ne, muna tare kowane rana. Uwar liman sun ku zan rika kawo muku style na cin gindi sabobi. Yara kakku bi ni ma'aurata ne kawai nake so ku rika bi na, saboda kar ku zo ku dauka ku samu alhakin da ba nawa ba a kaina. Kun ji? Kun kokari kun kuma ma'auratan din mun ba ku a Nigeria duka, it's not impossible ku sai wayannan products din. Kamar kuna Ghana, Togo, Cotonou, Kamaru, Sierra Leone, Senegal, ya wannan Mali, su Guinea Conakry, Ivory Coast, na faɗi Senegal ko ɗazu, Niger, anan suwai Libya, Tripoli, Gabon, duka wayannan garuruka din na wayanda kuke yawan contacting ina. Europe ne kawai da US ba muna tura kaya, saboda as you all know har yanzu COVID ya tafi, amma COVID effect na COVID yana nan daga baya. A hankali za mu iya mu kai shi can din. So na gode muku da sosai da sayawa tare da ni da sauraro na, and you will regret. Za ku ga abubuwa kala. I'm telling you, this new year it's coming with new vibes. If you get what I mean. The only difference is in kuka rika cika ba da zagi na dole in swapping koma turanci, saboda kun ga akwai mutane da wanda suke so in yi video nan da turanci, amma saboda na ga ku ne nawa shi yasa nake yin shi da Hausa. In kuka ci gaba da zagi na ni kuma sai in swipe in koma yi da turanci. Kun gane abin da nake nufi ai, saboda kun ga duniyar nan ba wanda ya rike dan uwan shi. If you know what I mean. It's stress, it's telling you the truth. It's you is liking this video. Ku danna inda aka ce subscribe and like. You guys what I mean? Love yous. Bye bye.